Turka shi, shin ko mun san wani irin alaƙa ne take a tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya a yau? Na san wasu da dama ba su san wani irin alaƙa ba ne yake a tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya a yau. To ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka ji mu ɗauke da wannan cikakken rahoton namu na yau. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonmu cikin sauƙi. Wato da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube zai shigo izuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A yau za mu ɗan yi tsokaci ne wato tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya, duba da wasu abubuwa da suke ta faruwa kwanakin baya. Tun ma dai farkon lokacin da mai girma Janaral Abdurrahman Chani ya ansa mulkin ƙasar Nijar, abubuwa dai har yanzu ba za mu ce sun yi settling sun yi daidai ba ne. Har yanzu ne akwai 'yan tangarɗa da suka ringa faruwa. Da kuma kwana-kwanan nan inda shi mai girma Janaral Abdurrahman Chani wato ya zargi ita ƙasar Najeriya da ƙoƙarin haɗa kai da sauran ƙasashen ƙetare domin a cutar da ƙasan, wanda wannan ya tada hankalin mutane da dama 'yan ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Najeriya gabaki ɗaya. Har hakan yakan ja ɗan ƙasar Nijar ya iya gaya ma ɗan ƙasar Najeriya wani magana wanda bai dace ba. To ala kulli halin dai muna nan dai ana tafiya a hakan, sai aka samu kuma wasu mutane 'yan ƙasar Najeriya ɗin, wasu kamar mawaƙa wanda suka fito suna mai da martani marasu daɗi ga shi wannan shugaba namu mai girma Janaral Abdurrahman Chani, wanda hakan ya tayar wa mutane masu kishin ƙasar Nijar da kuma kishin shi Janaral Chani ɗin hankali. Wanda ko ni nan da nake wannan maganan ban ji daɗin abin ba, duk da dai kun san shi shugaba ne, ko na menene shugaba ne. Tunda ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya umarta cewa ko da tafiya za ku yi in kun kai ko uku, a samu guda ɗaya a naɗa shi shine shugaba wanda zai jagorance ku. Ballantana a ce ƙasa kamar Nijar da take da mutane millions, kaga ai bai kamata a ce wai a samu wani ya fito yana aibanta shi wannan shugaban ba. To ma shin wai mu a ina muka samu tarbiyyan ka ringa zagin shugabanka? In dai mutum na gari ne, dukkan abin da shugaba yake addu'a aka ce mai mashi, mai roƙi mashi Allah ya shirya shi, saboda idan ya shirye mun shirye, in ya ɓaci mu ma mun lalace. Amma babu inda aka ce ka ringa aibanta shugabanka kana zagin shi duba da ƙila wasu abubuwa da yake marasu kyau. Ballantana ma shi wannan juyin mulki da mai girma Janaral Chani ya yi ba fa an hana ba ne. Dokan ƙasa ta yarda cewa za ka iya yi idan har ba ka da tsoro, tunda kai kanka ka san menene hukuncin wanda ya zo yin juyin mulki in ba ta yi mishi ba abin da zai faru da shi. To kaga ashe wannan kana da sanin ka je ka yi. To babu yadda za a ce wasu mutane kuma tsiraru su fito suna aibanta shi akan wannan juyin mulki da yi. Ko da yi wannan juyin mulki ai mu ɗin 'yan ƙasar Nijar ɗin mun anshi shi hannu bibbiyu. Kuma duk da dai babu wanda yake yin daidai 100%, ɗan adam ajizi ne. Duk iya wani izzanka da kimanka da mutuncinka dole akwai inda za ka gaza. Wani abun ba za ka taɓa iya yi ba. Allah kaɗai ne zai iya baka damar da za ka yi abin da